a ƙasar Niger. Wani rahoton da ma'aikatar kula da ƙididdiga na ƙasar yayi a shekarar 2013 ya nuna cewa kashi 77 bisa 100 na 'yan matan ƙasar ana yi musu aure ne kafin su kai shekara 18, yayin da kashi 28 bisa 100 ana musu auren ne kafin su cimma shekara 15. Da shike, a duk lokacin da aka daura aure, babban burin surukai shine ganin cewa amarya ta samu juna biyu, wato ta dauki ciki. Sakamakon daukar cikin ga kananan 'yan mata kuwa abu ne wanda a mafi yawancin lokaci yana da illoli da dama masu munin gaske ga rayuwar 'yan matan. A kowace yarinya da aka kama ni nan ga, sai da muka kwana tana tarabai. Da sahi ba ta yi akushi ba, nan wajen sezir aka kama ni ita. Muka kwana tana tarabai, garyawaye wajen dizar na rifiranta. Aihuwa kin ga an gashi an kwan ana yi. Gari da yawaye abin na ga kawai ba ta iya aihuwa da kanta. Na rifiranta zandar. Yanzu yarinyar da ta tafi kuma can aka yi rifiranta mara yanfa. Sai sezir ta samu ta yi akushi. Sai da aka mata bantus kuma daga baya ta samu pistil. Domin cimma burin ingiza 'yan matan da ake wa aure da ƙananan shekaru samun tunanin tsara kyakkyawar makomar rayuwarsu ta gaba, haɗin gwiwar ƙungiyar Care International ɓangaren ƙasar Niger da ta Burkina Faso a watan 11 wato na Nuwamba na shekarar 2016 sun ƙirƙiro wani tsari wanda ake kira Projet Imagine. Wannan tsari kuwa ya shahi ƙauyuka 41 na garin Zander tare da tallafin kuɗi na wannan ƙungiya mai suna Bill & Melinda Gates. Mun zaɓi wannan ɓangare ne saboda a duk cikin faɗin ƙasar ta Niger, garin murya shi ne garin da ya fi samun yawan haihe-haihe. Domin cimma burin sauƙaƙar wa 'yan mata samun labarai da kuma tallafi ingantacce a kan abin da ya shahi hanyoyin sa tazara tsakanin haihuwa da kuma ba 'yan mata da suka tsinci kansu a cikin aure da ƙananan shekaru damar ɗaukar ɗan lokaci ko kuma sa tazara kamin su ɗauki ciki na farko. Wannan ƙungiya mai suna Projet Imagine ta tsamo a cikin kowane ƙauye 'yan mata 15 zuwa 25 masu kimanin shekaru 15 zuwa 19, sannan aka tsara waɗannan 'yan mata a cikin wani shiri da ake kira gungun 'yan mata. Kuma bisa kan kiwon lafiyar wannan da aka koya mumu, mu ma da aka koya mumu, mu ma muna bi da yayinmu da ƙanninmu da tsayinmu muna waye musu kai, amma rabi akwai wanda muke samu kansu bai waye ba, da suna cewa yaushe ne ne za a ce yarinya bata taɓa ba aihuwa an mata arme, za a ce ta sha maganin hutu. Muka bi su wannan a hankali muka bi su muka waye musu kai, daga baya suka ce gaskiya wannan abin yana da kyau, kawai biya mu ma mun amince. Bayan kuma horon da aka basu, 'yan mata tamkar misalin ita suwaye ba an zaɓe su domin su zama masu rabon ƙwayoyi ko in ce hanyoyin bi domin sa tazara tsakanin haihuwa a cikin al'ummarsu. Ga mu cikin ƙauyen ɗan ƙaura, 'yan mata waɗanda aka yi wa sabon aure da ƙananan shekaru waɗanda ba su samu horon da ake ba ƙungiyar 'yan mata ba sun ci nasarar jan ɗan lokaci kamin ɗaukar ciki na farko ta dalilin ayyukan wayar da kai na gungun 'yan mata. 'Yan matan gungu na ji suna min hirar haka, suna ta yaya akwai irin matsaloli, ni kuma na ga an min auren ƙaramta sai na je na ɗauki allura daga ciki. Lokacin da na ji labarin sai na je na biya mai gida na shawara, ya ce in je bai ce wa ma kakal in je, sai na je nake allura. An mana aure a shekara 15, yanzu shekara ta 18 ban ni da juna biyu, a ko yanzu juna biyu ya same ni zan iya aihuwa lafiya ƙalin. Domin haɓakar da abin hannunsu an yi nazarin hanyoyin tattalin arziki da waɗannan 'yan mata waɗanda aka yi ma aure da ƙananan shekaru sukan iya mora domin samun abin hannunsu da kansu. A hakan ne 'yan matan da suka samu horon ƙungiyar 'yan mata suka samu horaswa akan abin da ya shahi sarrafa wake, kiwon awaki, tare da ba su horo na musamman kan hanyoyin bi domin yin ingantaccen abinci na dabbobi. A horon da aka ba 'yan mata da aka ce kowa zaɓi horon da yake so, ni kuwa na zaɓi horon gishirin lasa. Abin da ya sa na zaɓi horon gishirin lasa
saboda iya da anwani ne a jikin dabobi kuma in na ni ma ina ba dabobi na ana gani yan gari suna zawa suna sai wannan harkan sai da bandan lasar da nake kamar yanzu aka mai gida na cikin gida an yace in taimaka mishi ina ranar da bashi da kudi ina iya saya mishi kayan cefane da cikin gida a cikin garin Dinai ƴan mata na cikin kungiyar da ƴan mata sun dauki niyyar sarrafar da wake musamman irin wannan wake dan sauri kulukulu wanda ke da dandanan zaki kadan a halshi wake kau abu ne da ake iya abusar a kuma sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban ana kuma aiki da shi akai-akai a cikin al'ummar ta Niger kai bayan al'ummar Niger ma har da kasashe na kudancin Sahara ta Afrika suna aiki da wake sosai bayan sun sarrafa waken ya zama gari hakan yana ba su damar yin abubuwa da dama da garin na wake kamar alal misali yin cincin wato biscuit su yi gari sannan kuma su yi amfani da garin domin yin fanke domin saidawa wake in muka saye shi muka aje muka yi aje shi wannan lokacin muka hudo muka yi aikin shi mu aje uwa mu da riba mu aje riba mu da uwa in muka aje riba muka yi da uwa har lawan lokaci in aka yi mu ba da bashi in muka ba da bashi lokaci in yayi mu buguri guri a amso a babbada a maimaido domin samun jari wanda zai ba su damar fara ayyukan da za su kawo musu ƴan kudaden riƙiya ga hannu na gashi ƴan matan kungiyar ƴan mata da na kungiyar mata masu dubara sun fara da yin ramci sa hannu a dama da su din da ƴan matan kan yi ga ayyukan tattalin arziki yana samun barazana sosai ta dalilin wasu ka'idodi na al'umma da suke tunzura su ga yin aure da wuri hakan kuma yana haifar da samun haihuwa da gaugawa bisa ga karancin shekarun da suke da shi domin kawo canji ga wannan al'ada da ta yi kanta sosai a cikin wannan al'umma kungiyar Project Imagine ta jawo surukai kishiyoyi da malaman addinai domin su zo su sa hannu a dama da su a cikin tsari na tattaunawa domin gani yadda za a yi tsari a cikin wannan sha'ani da shike a mafi yawancin lokaci abu ne mai matukar wuya sosai ga ƴan mata su karan kansu su dauki niyya ta sa tazara ko daukar lokaci kafin na sa tazara ko daukar lokaci bayan auren su na farko kafin su yi haihuwa ta farko ba tare da yardar mazan nasu ba hakan shine dalilin da yasa wannan project imagine yayi tunani kuma ya kirkiro gungu-gungu wanda ake kira fada wanda ta kumshi maza tsantsa wanda suke da shekaru iri daya ko kuma shekarun su suka kusanta wanda kuma suke abokan juna ko kuma makwabtan juna domin a cikin wannan gungu-gungu ko kuma a cikin wannan fada su samu zarafi na tattaunawa domin ganewar juna da ke gare su a bisa kan a sa sarari tsakanin wannan aihuwar da waccan to amma yanzu da muka dauka sai muka komo baya muka samu matekinmu da sauran manya na gari da wasu yara da suke tafiya da aikin muke jan hankalinsu kamar yadda ake koya mu kuma haka muke kiran su muna gwada musu kamar zaman sallah kamar zaman biki wani aure in yazo duka muna iya wannan sai mu ja musu hankali to yanzu gaskiya mace alhamdulillah in ta aihu waɗannan maza da aka tsara a gungu-gungu wato fada-fada an kaddamar da su ne su zama to tamkar gwarzaye na sa sarari tsakanin haihuwar matansu ta hanyar ba su shawarwari tare da hanyoyin da suka dace su bi domin wayar da kan al'ummarsu ta da nuna musu hanyoyi da ayyukan da ya kamata su yi domin ingantar da wannan wayar da kai a cikin al'ummarsu mutane su gane tamani da mahimmancin sa sarari tsakanin haihuwa to mu da wannan fada ta zo mana mun karu kuma sauran fadodi wanda ba ta je ba wajen su suna zuwa gare mu domin su amfana da darasukan da ake mana saboda sun ga wannan abu ci gaba ne na tare da mu da su ga baki daya a gaskiya mu a dama sansan abubuwan nan mun ma tare shi amma yanzu zawal imagine mutane gaskiya sun yawa ma wanda sun sa sararin nan kayan ayyukan project imagine suhara ƴan mata ba su da sarari ba su da kuma zarafi na su zo wajen malaman likitoci domin yin tambaya ko samun ƙarin bayani game da sa sarari tsakanin haihuwa ko game da lahiyar mace a ɗakin aurenta amma ta dalilin waɗannan ayyuka na project imagine a halin yanzu labarin ya canza
domin ƴan mata suna da zarafi kuma suna da halin da za su zuwa har gida su iske unguzuma domin su tambayi ƙarin bayani kan abin da ya shafi sa tazara tsakanin haihuwa sannan a ba su ingantaccen bayani yanda ya kamata. To a da yanzu farmuwa sai in muka samu dipam bisa kan yaran nan in aka kama mace 10 tana taraba inda yaran nan ne da kyal za mu samu biyar za su yi akushe a gurin mu sai kawai reference za mu yi bisa iya aihuwa da kansu amma yanzu abin ya rage tunda farmuwa in mace 10 muka samu da kyal za mu yi referen guda biyu yara da kansu suna aihuwa tunda yara suna daukan FF sosai yanzu ko tokin mu na FF yanzu farmuwa muna da FF fluid second pump wanda za su zo daukan FF. Shugaba Project Imagine ta nuna cewa aikatar da ayyukan Project Imagine a tsawon shekaru 4 ya samu sakamako mai kyau sosai a cikin garin na Zander. Wannan sakamako mai kyau ko an same shi ne ta dalilin haɗin gwiwa da aka yi da mutane da ƙungiyoyi daban-daban wanda suka sa hannu aka dama da su daidai yanda ya kamata har wannan Project Imagine ya samu karbuwa. Da farko dai ina so miƙa sahihiyar godiyata ta musamman ga daukacin dukkan al'umma waɗanda suka yarda suka kuma karɓi wannan ƙungiya wato suka karɓi wannan project ba kuma zammance mata dukkan abokan aiki waɗanda suka yarda suka sa hannu aka kuma dama da su a cikin gudanar da ayyukan wannan project. Ina kuma miƙa sahihiyar godiyata ga dukkan abokan hulɗa musamman ƙungiyar nan ta Kadel da ta kula da kuma sa ido ga dukkan ayyukan da aka gudanar a cikin al'umma. Ina kuma morar wannan zarafi domin miƙa godiyata ta musamman ga wannan ƙungiya Bill & Melinda Gates. Ta dalilin ayyukan wannan Project Imagine ana iya cewa a halin yanzu ƴan mata suna da masaniya sosai yanda ya kamata akan hanyoyi daban-daban iri-iri kala-kala kan abin da ya shafi sa tazara ko yin sarari tsakanin haihuwa. Hakan kuma shi ya ba su dama da zarafi na su yi tsari kyakkyawa wanda ya kamata kuma ingantacce na rayuwarsu ta gaba tare da ba su dama da zarafi daban-daban wanda zai sa su iya sa hannu a dama da su cikin ayyuka daban-daban na ci gaba na al'ummarsu. Ni ina ba da babbar godiyata ga Project Care. Babbar godiyata shi ne ta kawo mu asusu kuma ta wayar mu da kai kuma ta koya mu sana'o'i kuma ta ba mu abin kiwo halau. Babbar godiyata gaskiya ina gode musu kuma Allah saka da alheri.